Zamzami Tuhami. One family production. Zamzami Tuhami. Shugabana Qurashi Zamzami Tuhami. Shugabana Qurashi Zamzami Tuhami. Bismillahi na kira ka farko a samadu. Dan Yusuf Baba budan yabo alƙara kusanci. Rabbu karamin kar ka bar maza je su sani gudu a fagen yaban shugabana mai suna Amadu na zamo garkuwa gun wane da dan wane. Shugabana Qurashi Zamzami Tuhami. Ya ilahina kai daɗin tsira har da aminci gwamma da fata wanda ya zo shi da cikar yanci alihi har sahabu auliya na mokunati shehu dirjali da jiyali in ya sirri na ne. Shugabana Qurashi Zamzami Tuhami. Ya uban ruhi har da jasadi shek yaqubu na sha daga kai sai na mace cikin mahabubu shek sharif rabi ogai da kai jika ga habibu a fagen yabo ai sharif abin koyi na ne. Sannu faɗi mato jasadin da ke hutu rauda Ya ummul khair umman nubuwa ki ba mu aminci. da shi da ke dai guda ne wannan akatin da zuciyarki da zuciyar shi ai abu ne maguda kai buna ganin su faɗi ma ai karshe ne. Shugabana Qurashi Zamzami Tuhami. Assalamu alaika sallama ce daga bawa. Assalamu alaika amsa da samun shigowa sallama ta idan ka ji ta ainai dacewa ya rasulallah ka sani buna ofarte ne. Shugabana Qurashi Zamzami Tuhami. Amma zan saitu zan gyaru in har ka kula ni to kula ni ka san da ni gatan zulkarnaini ya Ahmadun Allah maki ya almadani na kasa faɗi ma'aiki gane ni tubabbe ne. Kai ɗin daban kake duk isa tana neman ka. Ya Rasulallah budan yabo yake yi maka naci. Ka sa tsohon rijiya cika da tafinka yayin da ka ebi ƙasa da hannu mai albarka ka zuba mata sai ga ruwa ya zo kai ɗin kai ne. Shugabana Qurashi Zamzami Tuhami. Ba ƙuraishe adali mai kyan tsari ka shuka dabino bana an ci baɗi muhtari ko a yau ka so ka shuka a cikin zulkairi sai tsira dole ya haihu tun da kai fa habibi ne. Shugabana Qurashi Zamzami Tuhami. Raƙumi mai gardama kai ne kai masa saiti ka hana shi yayi ta'aziyya abu maulati za kan yarda ke farautar jama'a kan titi kai mata nasiha ka ba ta aljanna ai haka nan ne. Annabin rahama girman ka yayi zuhuri Ka ɗayanta wurin ilahu Allah makaɗaici. Rabu ya bayyana kadarin ka nurul anwari mai rabo in ya gane ka zai gamo da sururi to ka yarda mu ganka mai gida ko sau ɗaya ne. Shugabana Qurashi Zamzami Tuhami. Shugabana Qurashi Zamzami Tuhami. Alkhairin da na samu shine soyayyarka da na gode sai na samu bakin yabanka ya rasulallah dole ne na kiraye ka da irin sunan da zan suluki a ce jazaba ne. Shugabana Qurashi Zamzami Tuhami. Shugabana Mahamudu ya mai karfin da ke korar maza ranar odo ka karfafe mu da mu da aikin mu abdu dan abdu mu tsaya gunka imamu mun san kai din adali ne. Ya
mai mulkin Yasriba jagoran buɗe Makka. Gafara kai ku farugu nake yin kakati. Ranar arna sun ga isa da kuma alfarmarka, ya biya kai ta musu bisa bautar so gare ka, ya mai gidana in dai akwai rahama kai ne. Shugaba na ƙurashi zamzami tuhami. Arziki mai shafe tsiya da kallon reni, to da wa za mu rabauta in banda dan adina ni. Shine arzikin da baya ta waya daga zamani, wanda ya same shi zai ga dara da budawa ne. Shugaba na ƙurashi zamzami tuhami. Ya ilahina dan martabar manzan Allah, ka cikan fuskata da haiba da duka kamala, ka raba ni da kunci talauci ka dauke jalala, ka azurta ne da arzikin ka kai mawadaci ne. Kai min ado da soyayyar annabi baban binta. Amin amin ya rabbi bu nake yi ma faranci. Kan sitirta tsiraici na da begen abbanta, na gaza bisa komai tsare ni kar na wulakanta. Ya rabbi amsa roƙon ga kai sashe ne. Shugaba na ƙurashi zamzami tuhami. Ya Rasulallah sai tawassuli da isarka, har daraja da girman ka gun malicinka, ya bar mu da kai ya ba mu arziki a cikin taska. Ka ce amin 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 ni mabukaci ne. Shugaba na ƙurashi zamzami tuhami. Abdullahi bin Yusuf baba bunan yabo ne na Sharif Rabi'u, shi fitilar masu yabo ne. In ya haska ka kalli kanka ciki to duk kai ne, a zubar sharri ko kai ni fatan mu khairin nan ne. Ya ilahina kai daɗin tsira hada aminci gumma da fata, wanda ya zo shi da cikar yanci alihi har sahabu auliya na mokuna ce. Alhamdulillah na godiya da na zo batin jali. Shugaba na ƙurashi zamzami tuhami. Shugaba na ƙurashi zamzami tuhami. Shugaba na ƙurashi